Tumbi Mata TV tasha da take kawo muku al'amuran da suka shafi ci gaban rayuwar mata a yau. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha, dan na subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Sannan ka yi share, ka yi like, ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a ranar farko. To ‘yan uwa, idan kuna tare da mu a cikin wannan tasha tamu, yau wannan bidiyon da zan yi na waɗanda suke so su rabu da tumbi da zugudar ƙiba da kuma irin nauyin jikin nan wanda ke sanyawa ka ji kana jin nauyin jikinka. Wannan dai da farko ruwa ne wanda na dafa turmeric da citta jinja normal, kasancewar ni al'ada ta ce kullum garin Allah ya waye na kan sha turmeric da jinja domin su ma suna da nasu amfanin kamar yadda kuka ji a baya. Wannan ɗin kuma da kuka ga ina ɗiba shine chia seed. Da yawa mutane ba su san amfanin wannan seed ɗin ba, wanda kuma yana da matukar amfani a fannoni da yawa, a fagen ƙara lafiya da sauke tumbi cikin ƙanƙanin lokaci da kuma ƙara wa garkuwar jikinku lafiya. Haka zalika wannan chia seed ɗin yana gyara fata, yana ƙara ƙarfin ƙashi da sauran abubuwa da suka shafi immunity system na jikin ɗan adam. Zai miki amfani fiye da yadda kike tunani, don haka dukkanin wanda ya san cewa yana da matsala ta muguwar ƙiba da kuma tumbi wanda ya tari ya sanya shi ya nauyin jiki, da ka yi tafiya kaɗan sai ka ji ka gaji, wani lokacin kitse ya bebaye zuciya da tumbinka, irin wannan ne shine yake sanya mutane haki. To zo ka kalli wannan abin da nake haɗa. Wannan ɗin da ya chia seed ne na ibi tablespoon guda 2 zuwa 3 na sanya shi cikin wannan ruwa. Wannan ruwan kuma ya kasance tafasasshen ruwa ne wanda aka tafasa shi da jinja da kuma cinnamon da turmeric. Wannan ba dole ba ne, ba za ki iya zubawa ke a cikin normal ruwan zafi wanda babu komai cikinsa. Za ki rufe wannan chia seed ɗin naki da kika zuba cikin ruwan zafi, ki bar shi ya samu aƙalla minti 20. To bayan ya samu minti 20 ga abin da za ki tara idan kin zo kin buɗe shi, za ki ga yayi kamar haka, yana fitar da wani gel a jikinsa, wanda gel ɗin zai sanya shi ya kumbura ya kauri. Za ki ga har yana ɗan wani abu haka kamar yauƙi-yauƙi. To shi wannan gel ɗin shi ne dama asalin chia seed ɗin a jikinsa yake. So ki damu, ki dai yi ƙoƙari ki dama shi kwatankwacin yadda in kin tashi shansa za ki ji daɗi wajen sha. Na san cewa a bidiyo na kun ga cewa na tanadi madara har da zuma. Don haka a daidai wannan lokaci da na juya chia seed ɗin nan ya juyi sosai, to za ki ɗebo madararki kuma gwargwadon yadda kike buƙata. Nakan yi amfani da madarar waken soya a wasu lokutan, amma kasancewa yau bani da madarar waken soya, zan yi amfani da normal milk ne, milk powder gashi nan. Za ki zuba milk powder ɗinki cikin wannan chia seed ɗin, sannan sai ki juya. Wannan haɗi da nake gaya muku har masu ciwon siga za su sha shi ba tare da ya ba su illa ko wata matsala ba, domin kuwa yana maganin asalin ciwon siga ma. Sannan za ki nemi zumaki idan kina bukata. Wannan ga masu ciwon siga ruwansu ne su yi amfani da shi ba tare da sun saka masa zuma ba. So idan kuma kina bukatar jin ɗanɗano, to shine za ki amfani da zuma. Za ki juya abinki kamar yadda kike gani haka, zai zama very thick, zai yi kauri. Daga nan sai ku sha. Idan kin sha ga abin da zai faru, zai sauke dukkanin wani tumbi ko ƙiba da ya taru a jikinki, ya sanya jikinki nauyi. Idan kun ji daɗin wannan shirin, ku danna mana likes, ku yi comment, kuma ku danna ƙararrawa domin samun wasu shirye-shiryen namu da zarar mun saki. Wa assalamu alaikum.